Na. Na. Ba ka da yana. Harka ne na. Ba cikin dubu baka san da kake burge ni. Nawa. Wallahi kai rasta ne. Kuma na. Ya baka suna na ba su da Rasta mam. Yaro da gidan tsome mai damuna. Shi yasa nake son zama da kai. Iya ko ku yi magana da ta mata kallaman tsakanin tsakanin launa ku yi magana da kace yan me sai kumboso. ayuwa Na baka gidan. kuma sai abokin ka guda wanda ake cewa kamfani kai abun gahi ta kowa. ayuwa kai balas Ka kira oga ba ka labarin oga. Wai ba ma ka tambaya ta yau moli nan da shi. na aje na ji ka kai da gudu na kake yin Har ka ce da kawai nan da ka na rinda da Allah ƙarfi gare kuma sauran bargoci shan muru wani ba ma san kuka na su to ya kai ba nan sha reti ka san kuna da sha moli wani nau ka sha na ayya haka kwam shan haka haka uku ko ina ganin irin ko in ce talata zama guda duka na ko musu in ce turwa zu ɗaya na musu zu uku yanzu bari a kira oga bari yanzu a kira Haka oga ne kes. kanka ta haihuwa da an ji ji nawa ya sha je dai kun ji nawa ya sha ko kwalli je dai kun shi kwalli hello oga Yani ya kai ni. wai oga muna nan da ni da dan gidan tsome dan muna zancen cewa wai yau moli nawa ka sha ni uku na sha Uku ka sha. uku na sha Ina iya masalta ma na sha zo mudi 80. yau Eh.